gyara zama dan sale amana bumbi zai ciyaman dan kubau yanzu Musa kai ne gyara zama dan sale yanzu ma aka fara bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shine ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shine ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne kana yi sallah lafila da farila zai sa ka faɗi tun da ka rike jala kana san al'umma ba ka so su shige matsala shi wannan aikinsa ne ba ya nuna kasala ba ka nuna gadara Allah ya kauda asara mugun ji mugun gani Allah kauda jalala ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne yau Allah ya baka basimi da dabara ba wayo bane kawai rabbi ne ya baka Musa akwai shi da kirki dan za ya kare haƙi shi gaskiya ya rike a yau gashi ta zama taki barar aniya laya mai sa makiya su juya ko mai makiya za su faɗi akan gamo mai shirya ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne sarnaki ana tafiya sa maza su juya limamin da za ya ja mu dan kuwa mai shirya tora dan Sale ka ƙara dan Sale ayyukan da kuke ta yi kanin ka suka dora na san za ka iya aikin ka ne ba gajiya a kwana a tashi wataran sai labari ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne yanzu girma ka samu sai ka gode wa Allah shi ne ya baka babati kila wakala zamani riga ne lokaci bako ne kai abin da al'umma za su sa albarka ai sai san barka abubuwan mula shakka yau bi zai ji ya tafi ga Musa ya dauka ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne yanzu zan yi magana cikin batun sa hikima duk abin da zan faɗa ya zamo an kama akubau muna da manoma yan kasuwa ba magana suna nan suna ta yi suna samun kima kowa ya sha kurminsa mun samu kima masta tun daga dan Sale kowa ya sha sha'aninsa ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne mali shi ne rosta yaya ita ce sista idan bola ke bida a nemo in yasta aiki a bar wasu Musa dan Sale gagara gasa to dama aikin ku ne ko ciwo karfisa kauye ku kun gyara birane kun gyara ko ina a kubau al'umma suna yin ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne suna na Ahmad SK ka so kira ni da SK ga sarkin wakan ku ya zo ya gaishe ku wajen kiɗa ba magana waka ba magana inda ka kira ni zan zo na yi ma gani sarkin waka na buga maka waka amana ce dole ta sani ke mawa ga bakaki Musa Sale ajiyar Allah limami shi ne ke jarragamar sallah ko ba a so zaki adawa ai sarki ne ga
tambaya kai ka san za ya iya. Kuna ji kuna gani kuna kuma saurara, Musa za ya iya jigogun tafiya. Limamin da za ya ja mu dan